wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Hello? Wallahi, to muna nan dai muna yi ta kwan. Wallahi, tela ta sani gaba, amma ni maganin nan dai na dan so masa ta gaba. Wallahi. Wallahi, tilan ga mara muna. Ta tsabuwa da hiki ya kalma wannan. Wallahi ya kudu shi. To amma insha Allah bai alƙoli ba, insha Allah bai alƙoli ba. Tela dai ta dan sani gaba ina nan dai ina ta sai. Allah kai wani kamar kutuwa. Ba ci kukan ta ba daidai ba ko. In kana ma. Wallahi. Wallahi akwai bala'i. To yayi wallahi to yayi bai alƙawari ba. Kai wani kamar kutuwa. Cin bai ko ta kaminki.